wata rana annabi Muhammad manzo Allah na zaune da shi da sahabbansa sai ga raƙumi raƙumi na takawa sallusan yana takawa sallusan raƙumi na ta tsallake mutane yana ta tsallake mutane gaba da shi zo ya zauna gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi da ya kai kunninsa kunnin manzo Allah sahabban shi kaga manzo Allah yayi shiru raƙumi ya cire kansa ce manzo Allah ya haka sai ce wane uje ku ce ma wane ina kiransa an ka je an kai kiransa ya zo ya zauna annabi ce zauna annabi ce ka san wannan raƙumi sai ya ce eh na sani annabi ce raƙumin nan naka ne amma ya kawo mini karanka da ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam raƙumi ya kawo karanka wai kana tilasta shi kana dora mini itace yace da da yake yaro yana daukan duk abin da ka dora mini bai gajiya don akwai yaranta tare da shi amma yanzu ya tsufa shekaru yayyawa baka tausaya mai kana dora mai itace kana wahal da shi sai sa ya kawo ƙara a gaya maka don Allah ai sakani da kai da shi kana cutar sa kwarai ne raƙumi ya aje kai kasa yace gaskiya ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yace da ka sayar mini da raƙumin nan yace ma'aikin Allah zai sayar maka yace sayar mini yayi kuɗi kamar manzon Allah ya magana nan to ga manyan sojoji komandodi su Abdulrahman ba kowa na wurin wanda da aka tattara arziki manzon Allah ya ce mai raƙumi gashi na ba ka sayar min gashi na ba mai raƙumi ya kama ya gode ya tafi yansa sai annabi ya ce mai raƙumi ya wata gidan duniya ka sha ruwa yanda kake so ka ci abinci yanda kaga dama ka yawata gidan duniya amma abu ɗaya nake roƙonka mai gidanka kaka kama shi ranar tashin lafiya da raƙumi ya ji wannan sai ya dawo sai ya ɗauki kunninsa kuma sai ya sa bakinsa kunnin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya sunkuyar da kai sai sahabbai suka ji annabi na cewa amin amin manzo Allah ya ce amin na biyu na uku sai fashe da kuka raƙumi ya tashi ya taka sannu sannu ya tafi yansa bayan ya wuce sahabbai suka ce ya rasulullah mun ji ka ce amin so biyu kuma na uku kai kuka da kai da raƙumi kuke magana ku mu musa abin da kuke faɗi ba me raƙumi ya gaya maka bayan ya wuce sahabbai suka ce ya rasulullah mun ji ka ce amin so biyu kuma na uku kai kuka da kai da raƙumi kuke magana ku mu musa abin da kuke faɗi ba me raƙumi ya gaya maka yace lokacin da nace ya tafi na ɗan tashi na ɗan tashi ya tafi ya ci abinci ya yawata inda ya ga dama shi ya ce mini jazakallahu khairan ya nabiyyal qur'an yace ya kai annabin qur'ani Allah ya saka maka da alkhairi sai ya ce wa satarallahu ummatuk Allah ya rufa ma al'ummanka asiri kamar yanda ka rufa mini asiri Allah ya raba ma al'ummanka bakin cikin duniya da lahira kamar yanda ka yaye mini bakin cikin duniya na a yau amma sai ya ce wala ja'alallahu ba'asakum bainakum yace ina roƙon Allah kada ya sanya ƙiyayya tsakanin al'ummanka annabi ce sai nayi kuka dan na san ƙarshen zamani al'umma na da su ƙi junan su za su yaƙi junan su kuma ina tabiya mu raƙumi ya kawo ƙara saboda halin mu da tabi'an mu sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam yace mana idan mutane muka yarda alqur'ani da hadisi to kullun kiyayya ya zo sakani kamar yadda ba mu son juna ba mu kaunan juna ba mu jin ba mu abin da juna muna fata Allah ya tabbatar mana da alkhairi